san karatun kurma da mai kunne ma ba zai gano ba. Kyara ko nuna kyamar ya'ya ba zai sa kai dan kai karko ba. San ba cikin abinci shi ma na san ba zai sa arziki ga mai nema ba. Mai jahilci da yimmo lanka nagarta ku ne mazan kawo ba. Manyan mata manyan mata manyan mata manyan mata. Manyan mata suka yi foundation domin neman ragewar kunci. Manyan mata suke rehabilitation matasa su daina shan miyagun kwayoyi. Manyan mata suke yin yawo a ƙauye ko biranen birni. Manyan mata suke ba da tallafi amma dan wasu na yin daci. Iyaye ashe suna da haƙƙi kan 'ya'yansu 'ya'ya ashe suna da shi ga iyaye ma mazaje ashe suna da haƙƙi kan matansu mata ashe suna da shi ga mazaje